Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barka da zuwa Auren So TV, farin cikin al'umma a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau kuma mun zo da labari ne mai ɗumi mai kuma zafi. Sakamakon an sami haɗari a nan a jihar Kaduna kenan na jirgin sama. Wannan haɗari ya yi sanadiyar mutuwar manyan sojoji aƙalla guda 10. So daga cikin waɗanda suka rasu akwai shugaban sojojin Najeriya Attahiru Ibrahim. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya yi masa rahama. Allah kuma ya sa a samu jajirtacce wanda zai ci gaba da aikinsa ya ɗora a inda ya tsaya. Muna roƙon Allah wannan haɗarce-haɗarce da suke faruwa na jiragen sama da suka jima suna ɗan faruwa a Najeriya domin ya hallaka mutane da dama. Allah ka sauwaƙe mana waɗannan abubuwa. Dr. Attahiru dai shi ma ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗa cikin wannan haɗari. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Auren So TV, domin samun shirye-shiryenmu a nan a kowane lokaci, idan na mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sauti. Mun gode masu kallonmu. Auren So TV.